Yanzu Muhammad Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya ba hukumar DSS dama akan su saki mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akan zagin shi da ya yi a kwanakin baya, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi nadama akan zagin nasa da ya yi, inda yake cewa ba zai ƙara zagin wani shugaban ƙasa ba, domin kuwa dai a kwanakin baya kowa ya san shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce kwana ɗarin Bola Ahmed Tinubu sun fi shekara 8 ɗin Baba Buhari, wanda wannan dalili ne ya fusata Muhammad Buharin har ya sa 'yan sanda suka kama shi, amma a yanzu sun sake shi. A ɗazu dai da misalin ƙarfe 4:30 Dauda Kahutu Rarara ya fito daga hannun hukumar DSS, inda ya fito social media yake bayyana duniya cewa kada wanda ya ƙara kuskuren zagin wani shugaban ƙasa ko da ya sauka akan ganin ya burge wani, to fa idan mutum ya ce zai hakan a ƙarshe ya jawo wa kanshi wani gagarumin laifi. Wannan ita ce sanarwar da Dauda Kahutu Rarara ya yi. Tabbas wannan abu ya bai wa mutane mamaki, ganin yadda mawaƙin yake ba wa mutane shawara akan cewa taɓa shugaban ƙasa lallai abu ne mai matuƙar wahala. Shi dai a yanzu ya ce ya yi nadama kuma ba zai ƙara aikata laifi irin wannan ba. Wannan shi ne muhawarar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara bayan ya zagi Baba Buhari. Haka zalika idan mun koma a gefe ɓangaren Bola Ahmed Tinubu a yanzu ya ce zai biya Dauda Kahutu Rarara wasu maƙudan manya-manyan kuɗaɗe idan ya waƙe Baba Buhari, ya yi mai sabuwar waƙa wacce za ta burge mutane da dama, wacce kuma bai zagi Bola Ahmed Tinubu ba, ma'ana dai bai zagi Tinubu a cikinta ba, kuma bai zagi Baba Buharin ba. Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ba shi kyautar kuɗi sama da naira miliyan 50. Dauda Kahutu Rarara dai a yanzu ya ce ya fara shirya wannan waƙa da kuma yadda ƙarshenta zai kasance. Wannan shi ne muhawarar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara da kuma tsohon shugaban ƙasar Baba Buhari. Shahararriyar jarumar nan wato Aisha Humaira ta bayyana wa duniya cewa abin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya yi mata waƙa. Ma'ana dai mutane na ta cewa soyayya ce ta sa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aisha Humaira sabuwar waƙa. Sai dai kuma abin ba haka yake ba. Aisha Humaira za ta fara yin wani series film ne, kuma waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi an yi ta ne domin a sako ta a cikin wannan series ɗin. To masu sauraro, kun ji dai abubuwan da suke ta faruwa, waɗannan su ne muhawarar da aka tattauna a yau. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar like.